masu girma shugabannin cluster musamman jagororin mata, abinda ake cewa rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya. To Allah cikin taimakonsa kamar yadda kodayaushe muke gaya muku, ba wani abu da za mu faɗe shi mun san ba mai yiwuwa ba ne. Kwaye ƙarya kwaye yaudara da tsari na tafiya irin na siyasa wanda ba sunnan mu bace. To a yau ma dai akwai forms guda 1000 wanda muka alkawari za a koyar da sana'ar kiwon kaji da kifi. Kuma kowace mace za ta amfana da harkar kiwon kaji da kifi na kusan 500,000 ko 6. Waye ya ɗau wannan nauyi? Injiniya Abba Kabir Abubakar. Ko da washe abin da ya sa cikin adalci muke faɗa, na ce ni har yau ban amfana a 'yan ƙungiyoyi komai ba, daidai ne, domin ni dai ban samu abin da zan iya amfana musu ba, amma na tafi bara guri-guri, ana cikin taimakonsa kuma an samu. Shi ya sa abin da aka samu aka sa a ma'aikata ta muke ta ɗebowa ana kawowa a hankali a hankali a hankali a hankali. Da mun ɗauka za a yi ɗiban karan mahaukaciya ne ma, kuma kamar yadda na faɗa waɗanda ake bawa ayyukan suna kawowa daki-daki, to mu sai ya fi mana ma alheri. To da haka gashi kamar yadda aka saba zan mika wannan form samples da ragowar a gurin shi mataimakin darakta na Tinubu Support Group Northwest a zauna kuma a yi haƙuri. Ƙungiyoyin mata ne kawai za su amfana da wannan empowerment ɗin da Allah, saboda ba su da hanci, muna so mu bude hancinsu. Ina amfani da wannan dama ci gaba da biya gare shi bisa taimako da tallafi da yake bamu. Allah ubangiji ya saka masa da alheri, dukkan bukatunsa Allah ya biya masa. Muna da amfani da wannan dama mu daɗa jan hankali ga shugabannin clusters a dinga saukar da sakonni cewa tsarin tafiyar mu da'a ce, tsarin tafiyar mu mutunci ce, tsarin tafiyar mu maslaha ce. Babu ɗan jam'iyyar da muke faɗa da shi mai kowace irin bukata. Shine sunan wannan gida. Kuma a ga ɗabi'arka ko a social media ko a media ta rediyo da sauransu, da rubutunka da bayananka ko a majalisin hira, ya zama bayananka na girma da arziki. Kaga muke ba mu da wata buƙatar ta wani abu, bare mutum ya ce muna da dalilin za mu faɗa da shi. Ni ba mu haɗa nema ni da kai ba, to me ya mu faɗa? Ko muna jam'iyya ɗaya. Tsarin mu dai na maslaha ne, kuma muna fatan dukkan wanda Allah zai ba shi dama a cikin wannan jam'iyya za mu haɗu mu taimake shi. Kuma muna girmama kowa. Muna nan da tsare-tsare da za a ci gaba da fitowa da su kuma yadda muka ce daki-daki duk wata. Insha Allah ga shi na wannan wata ma shi ma ya fito, za a yi tsare-tsaren a gama. Akwai tafiya da nake da ita zan yin Allah yadda da na dawo 1 ga wata zan dawo, za mu sa date da za a yi next program da insha Allah.